naira 5 ce ba ina zo. Ce tilo ka dau makulli. Fitina. Na ya tsare ma. Baban mu Allah da bace. Yawwa baban mu ne fito ba. Lafiya. Lafiya malam sarakuna. Sai a dawo ba. Za ta ga yawa. Ban ga yaro ba sai daga ba tabbaci wallahi ga makullin ya sa ne na tsaya gida zan koma wani kai tarar da ni na karɓar kullum da ta kirawa ne wani kirawa ne. Dawo lafiya, dawo lafiya. Allah ya kare, Allah ya kare. Ya wani ba kayan ɗan bindiga isa. Mota ɗan bindiga ne. Ba gangan ne ne? A tsakiya za a dawo lafiya, a dawo lafiya, a dawo lafiya.
Adamu. Adamu.
Taji ma ta gida taji. Kamar babu. Ko? A ranar ne abba ya zo.
ya zo ya dauka wannan galan ne zai dauki kayan Allah ya taimaka abba ya waya da abba ya zo ya dauki kayan kuma a ranar wallahi fulawa 200 muka dora dan wata kuce kuma 200 a dora shi ma abin da ya sa a 300 ya roka yawa kuma ce tunda ba mota kuka ce dole ya 200 dokata ai ta mutan su ne sarkin kuma tashi da ra'ayi yawa wallahi ha sarkin matasa yawa amina in ba ka bayan zan sha kasa yana wuce amma zan sa aiki ne Ƙara lafiya, mu mun gama kallo ba, inda ya wuce mun gama. Mun gama.